2 gig akan naira 200, 1 gig akan naira 100. Assalamu alaikum, barkanku dai jama'a. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku sayi data 1 gig akan naira 100, 2 gig akan 200. Amma kafin fara wannan bidiyon kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku yi liking wannan bidiyon domin mu ji daɗin kawo muku sababbin bidiyo. Abu na farko da za ku yi shine za ku shiga cikin dialer ɗinku. In kun shiga za ku yi dialing star, in kun yi dialing star 460 star 600 hash sai ku taɓa MTN kamar yadda kuke gani. Kuma kamar yadda kuke gani, pay 200 naira and get 200 to access content and tools for SMS for 7 days. Wannan datan yana lasting ne na kwana 7. Sannan in ka san kana amfani da Airtel, za ka iya mun comment da kalar sim card ɗin da kake amfani da shi. Zan yi bidiyo insha Allah a my MTN da Airtel. Mutane da yawa suna mun complain akan datan su baya aiki. Kowane kalan data suka siya a wayan su yana masu slow, datan bai tafiya. Za su shiga su yi kallo ko kuma su shiga TikTok, YouTube da sauransu su kalla bidiyo, amma datan yana masu slow. So ya kamata a ce ka tsaya ka kalla wannan bidiyon domin zan nuna ma yadda za ka yi datan ka yayi aiki da sauri. So abu na farko da za ka yi shine za ka je App Store ko Play Store, za ka yi downloading din VPN, ma'ana Virtual Private Network. VPN zai taimaka ma datan ga wajen ta yi tafiya da sauri. Kowane kalan data kake amfani da shi, inda kana amfani da VPN zai taimaka ma datan ka wajen sauri. Kamar yadda kuke gani ina amfani da wannan VPN da ake cewa VPN. Kamar yadda kuke gani za ku shiga cikin VPN din kamar yadda kuke gani. In kun shiga cikin VPN din zai yi maku loading kamar yadda kuke gani. In kun shiga cikin VPN din zai ba ku dama ku yi selecting din kowane country kuke so ya nuna location ɗinku. Za ku iya sa Nigeria, Australia, United States, Australia, Brazil, Canada, France, duk za ku iya sa, amma saboda ba wannan ba za ku sa auto select. In kun danna auto select kamar yadda kuke gani, VPN din yayi connecting already kenan, yanzu nan ya fara counting. So wannan VPN din zai taimaka maku wajen datan ku ta yi sauri, ta yi running fast. So in kun ji daɗin wannan bidiyon ka ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku yi liking wannan bidiyon.